ai ina gaya ma wallahi alhaji wallahi yarinyar nan ko take gaya ma ta tafi da raina na take yarinya wallahi akan kwana take kofar gidan su Umar din nan wallahi za mu ji haka damu wallahi za mu ji wallahi a so nake zuwa nan dan azuma ma wallahi mu koma cikin layin nan dai yan sa ido na ga sai sa mana ido wallahi za mu koma haka damu amma bari mu ga yanan da zuwa dan azuma da ke mere hajar ce are karke mabu ka ci a kursu Hello.